hayaniya ta barke ne dalilin addini duka da ake takama, duk addinin da zaka yi a duniya guda hudun nan zaka faɗo ciki. Ko kana cikin monotheism kenan, ko kana cikin polytheism kenan, ko kana atheist, ko kana theist. Dole da addinin da zaka yi ka faɗo a wannan hudun. Monotheist su ne addinin da suke bin Allah ɗaya. Duk addinin da ya taso ƙarƙashin annabi Ibrahim duka Allah ɗaya suke bi, duk monotheist ne, ba a taɓa samun polytheist a cikinsu ba, har da shi addinin kiristanci har zuwa wannan lokaci. Addinin kiristanci na cikin monotheist wanda suke Allah ɗaya. Kwaɗam sai suka fito da Allah uku. Da haka sauran addinan da suke magori suna da alloli sai suka taso su ma suka taso musu da hayaniya, suka fara rubuce suka fara wa'azi suna cewa to mun zama ɗaya, dukkan mu mun zama polytheist. Duk duniya duk kiristan da ka sani baya so a ce mai polytheist, saboda me an hada shi wanda yake alloli da yawa. Ya samu asali ne daga baya, saboda su malaman kiristoci suke zagin polytheist, masu hada alloli da yawa. Polytheist ɗin kuma suna nan kala-kala, akwai Hinduism, akwai Buddhism, akwai wanda suka yarda da reincarnation kamar Hinduism, wanda in ka mutu za a haife ka, za ka dawo. Idan babba a gida ya mutu, wanda aka yi mafarki, idan aka yi mafarkin farko, aka yi mafarkin jaki, wanda ya mafarkin jaki ya fito ce mun yi mafarki da jaki, za a kawo jaki a gidan a rika girmama shi. Ba wai zaman Allah suke girmama shi, a shine zai kai sakon su zuwa gurin Allah, saboda shine wannan da ya mutu na gidansa. Yawancin su haka suke bauta, ka je ka karanta littattafan sa ka gani. So suna yi masa gori, suna yi masa maganganu, yau su ma sai suka dauko Allah uku. Dan haka aka yi masa ca, kun zama daya, kun zama polytheism. Da haka suka koma suka sake zama, suka ce abin ba. Sarki Constantine shi ya kira zama, ya ƙara cewa zo a zauna. Shine aka yi Council of Constantine. Ka je kai duk abin da na faɗi kai google. Aka je aka yi zaman Council of Constantine. Da aka yi wannan zama aka ce to ya zamu yi mu matsa Allah nan ya zama ɗaya. Kwa taru aka tara masu ilimin, ku zo ku matse Allah nan ya zama ɗaya. An buga tun daga wannan sai da aka yi Council of Apostles. Ana ta tafiya da Trinity amma ta ki fita daidai. Tun da aka kirkire ta an kasa wanda zai faɗi Isfalari, saboda babu ita a cikin Bible. Kun kirkire Allah uku, babu shi a Bible. Ta haka da wannan bala'i ya taso aka rasa yadda za a yi a fito da shi, sai aka yi zama na ƙarshe Council of Apostles. A nan ne wani tsoho ya ba su da bada ce to ai ku walar da kanku. Sai ku ce Allah mu kamar kwai ne. Bawan sama daban, farin daban, yalan daban. Allah guda uku ne amma ɗaya ne. Tunda ba ma so mu ce Allah. Duk duniya abin da Kiristan duniya ya tsana a ce ne yana da Allah uku. Kuma uku